الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا شين درسي نبيو أتكين درسنا وانا اللتافي مختصر الفصول في سيرة الرسول أسلين الإمام ابن كثير رحمه الله واندا دكتة أحمد عثمان المزيد ياي مسا اختصاري كما ونشيني درسي نبي تفسك الدسافي أما كما درس فرقو تفسك الشقاج كل التافي سبدا بنا مكرنتا أبايا سيرة ترجمة الإمام ابن كثير أيهم مولفين للتافن كالفصول في سيرة الرسول. ولا يأتي بسم الله الرحمن الرحيم وانا ببيئتي تأينه الربطو لما لمي سنة أقوي إلى القرآن بجمع لا أفارى لسونا الله سيأتي الحمد لله الحمد كما يدمك كرنتا أبايا شيني وصف المحمود بالكمال مع المحبة والتعظيم وصف المحمود بالكمال مع المحبة والتعظيم شيني صفة الله مدعوكي لكمالا تارد قوم ننسى لجرم ماشي وانا شيني معنى الحمد شيسا إن الحمد تزو تذاك قبائنت لله صبر شيك أين يتنجنشي لفظ الحمد amma kalmatu shukr kalma ce da Allah da wani sa duk sun cancance ta duk da cewa ma'anar kalmar Allah ya bambanta misali zaka iya ce ma wani ashkuruk aw shakartu fulanan bal la yashkuru an-nas la yashkuru Allah to amma alhamdu ba a ce alhamdu li fulan sai dai alhamdulillah a cikin qur'ani surori guda biyar sun fara da kalmar alhamdu سيتي وسلام على عباده الذين اصطفى باين تبتر والله لمدوكي لفظا الحمد لله ما ننسى سيتي امنتي كلمه سلام كوكوتا دا امنتي daga fishin Allah سلام كوكوتا دا ainihin da amanci daga azaban Allah shine salam kuma assalam shine lafazin da yake munasaba da mutane duniyar su da lafiyar su a nan duniya mutane suna buƙatar zaman lafiya zaman lafiyar da shine assalamu alahira akwai gidan da aka ware dan zaman lafiya wanda yake shine gidan aljanna shi yasa da yake assalam yake ala ibadihi alladhina istafa ga bayin sa wanda ya zabe su su ne kadai za su samu assalamu a nan duniya za su samu salamu ta hanyar imani da bautar Allah da cicciyawan karshe da karbuwan ayyuka da gafarta zunubai duk waɗannan mushtarakat ne akan mutum daya game da duniyar sa da lahirin sa sai ce ala ibadihi kalmar ibada tana nufin mutanen kirki bayan Allah nagari idan ba nagari ba zai zo da su a matsayin lafazin abid al-abid وما ربك بظلام للعبيد قوى لقواك أما متعلن تكي وإذا سألك عبادي فبيت عبادي يا عبادي الذين أسرف فبشر عبادي يا عبادي فاتقوا تقول لنا فإن تد عباد وقال بي متعلن تكي أكيم إذن أنت عبيدكم أنك لقوى لقوى أوت آية وقل الحمد لله وسلام على الذين على عباده الذين اصطفى لو أن سيقى النمال يكاو وي آية دي استنباطي لقوانا على عباده الذين اصطفى اصطفى شين يزعبيس أسأل كلمة اصطفى شين اصطفى دتاؤ سيد فزيب زمدي ديوة سيأك تنزى تاؤ دتاؤ صبر الأنفاظ تتناوب لفظة سنة وكل تنجونة سيسا اصطفى تافي دي دي دفرشي صمد اصطفى
yace alhamdulillahi wannan alhamdu ya saki maimaita shi wannan shi ma wani makasudi ne yawaita alhamdu alhamdulillah a rubuce ko da baki musamman a halin farin ciki da bakin ciki kaga alhamdulillahi ala kulli hal wa alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat haka kuma alhamdu mustahabbi ne mara lafiya ya maimaita ta sosai ya yawaita cewa alhamdulillah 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 wannan dai daga cikin abubuwa masu girma sosai a irin wannan hali da mara lafiya yake ciki ya maimaita shi sai ya ce hamdan wannan mastari ne wani irin yabo da godiya kasiran mai yawa ba shi da adadi ba shi da iyaka kasiran kuma tayyiban ya zama mai tsafta ba alhamdu da ba shi da ainihin ma'ana ba ko ba a furta shi daidai ba a'a wannan ya zama tayyiban mai tsafta duk da cewa kalmar tayyiban tana zuwa da ma'anar alhalal amma a nan kana nufin abu mai tsafta mubarakan fi wanda an yi albarka a cikinsa me ma'anar mubarakan fi ay kustira fihi alkhair an yawaita alheri a ciki ya za a yawaita alheri cikin alhamdu idan kai kadan sai a baka lada dewa in kai kadan goma sai a baka lada na dubai sai a rubuta kaman kai 10,000 in kai 10,000 sai kaman kai na biliyan 10 kaga shine mubarakun fi ibada da muke gabatarwa ta sallah da kowace ibada ita ma karan kanta akwai albarka ciki wata tafi wata albarka albarkanta kuma da ikhlasi za a baka lada mai yawa kuma dukkan ibadojinka za a ci gaba da karban su saboda kyakkyawan niyyar da take zuciyarka Allah ya sa mun ga mun dace to wannan yabo da alhamdu tun daga farko har zuwa inda muka tsaya kama yuhibbu rabbuna wa yarda adadin sa da albarkokin da suke ciki kamar yadda mahalicin mu yake so kuma ya yarda kamar yadda mahalicin ya so kuma ya yarda kaga yana da yawa Allah madaukaki yana son dukkan alheri haka kuma yana yarda da dukkan alheri qadaitu lakum alislam dina yawwa to kaga duk wanda ya so na shi shari'a to yana shiga karkashin abinda Allah yake so ya yarda da shi bayan wannan bayani mai ma'ana wanda ya munasaba da daidai da wannan wuri sai ya ce wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la kallan ashhadu wa qiru la tabbatar ba wai na shaida kawai ba da baki ba a'a na tabbatar daga zuciya wa ashhadu an la ilaha na tabbatar babu an bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shahadata man akhlasa lahu qalbu irin shaida la sharika lahu ba shi da abokin tarayya a kowane bangare daga cikin bangarorin sifofin Allah da sunayensa da ayyukansa da duk abin da ya cancance shi shi kadai yace shahadata man akhlasa lahu qalbu shaidan mutumin da zuciyarsa ta keɓanta ga Allah shi kadai شهادة من أخلص له قلبه شهيدا متمن دزوج ينسى لي إخلاصي دوما الله يا كركتك زوج الله يا زما حنيفا إلى الله يا كركتك زوج الله شيئا متمن دزوج ينسى قبائل الله كوي أشكي وني أبو دبا الله با روبا كمان الله با كوكما أباب سكوي amma ainihin babin uluhiyya Allah ne kawai a zuciyarsa wanjabat anhu aqdaru shirki wa safa wanjabat anhu aqdaru shirki wa safa wannan zuciya da yasbala yasufar tashi da cewa man shahadata man akhlasa lahu qalbu shine wanjabat anhu kalmar injabat anhu ta kau daga gare shi injaba abu ya kau ai wazah والزاحة أو تنحى أبو ياكو لقى إن ديكي تو منين يكو أقدار الشركة دكتين شركة إلولي شركة شوتو تكن شركة سنكو لقى ونا زوجيا ون ديكي أخلص إلى الله زوجيا دي إخلاص زوجة الله ملكوكي تو أين دكتين شركة ياكو لقى قريش wasafa kuma yayi tsafta zuciya yayi tsafta ya zama safi ya zama tatacce babu wani datti a ciki zuciya ne wanda yake shi fari ne kawai fari kal ba wani abu a ciki
وأقر له برق العبودية والذوجيا يا تبتر والله ما دوكي شي كداي yake da cancantan bautan ubudiyya gare shi Allah shi kadai ne yake da alhaki wato ya bautar da kai ka zama bawa zuwa gare shi shi kadai saboda ka riq shine bauta al-ubudiyya ar-riq shine bautan bawa ga bawa idan kana da bawa sunan shi raqiq al-ubudiyya kuma bautan bawa ga Allah sai an hada guda biyu duk wani mataki na bauta wannan zuciya ya yadda da shi a babin sallaka ya dubawa Allah ne a babin faradul islam faradul iman a babin komai ne na babin qada wal qadar cewa duk abin da Allah madaukaki ya kaddara kan ka zai faru da kai saboda haka aqarra lahu bi riqqil ubudiyya ya tabbatar masa da ainihin makuran bauta zuwa gare shi zaka kaskantar da kanka makura inda Allah madaukaki ya nuna maka abin da Allah ya nuna maka da shi zaka zama me zaka zama cikakken bawa رقيق كأسكنت الدكان كتفسكر الوبيا تونا بدي سامو بس هي جزوجي عندي كده خلاص هذه الزري أنا مجانا كان شهادة أن أخلص له قلبه واستعاد به من شر الشيطان والهوى يعني مزري به دع الله وندي كلا إله إلا الله وحده لا شريك له يعني مزري دشي دع شر الشيطان والهوى دسنزوجيا أسأل إن الهوى wato shine ba ta huwa mun nafs abinda rai take so yana da kyau bashi da kyau me so dashi alhawa saboda ka wasta'ada bihi min sharri shaytani wal hawa ya ne mi tsarin Allah da shi daga sharri shaytan da kuma san zuciya ya ne mi tsarin Allah daga wannan duk wannan shine zuciyar da sifofin zuciyar da yake akhlasa wato labo qalbu wa tamassaka bi hablihi almatin almunazzal ala rasulihi alamin wannan zuciya ya yi tamassuki da igiyan Allah al-matin al-matin shi da al-qawi al-qawi wanda ya kasance fi ghayatin quwwa wanda ya kasance bakuran karfi yawa a inna allaha huwa ar-razzaqu lil quwwati al-matin wanda ya zo da quwwa sai ne karfa ba ta da al-matin daga al-matana al-matana shi da quwwa sai da ce alaka kaza da kaza alaka ce da tana da matana tana da karfi tana da karfi ta bangarori masu yawa dukkan anasar dukkan gabbai da za su karfa mata duk ana da su misali kasa da kasa suna da alaka ta soja suna da alaka ta security suna da alaka ta yaki da ta'addanci suna da alaka ta tattalin arziki kasuwanci alaka ta auratayya alaka ta yare wa za iya samun sauki kuma za iya samun taimako idan likici ya tashi ma ana iya saukin maganin sa saboda me saboda akwai alaka matina alaka mai karfi tsakanin su wannan hablihi igiyan sa wanda yake alquranul karim munazzalun ala rasulihil amin wanda aka saukar da shi almunazzali ala rasulihil amin wanda aka saukar da shi zuwa ga manzon shi amintacce kaga abu daga inganci zuwa inganci waye wannan rasulihi amin shine muhammadin khairul wara shine annabi sallallahu alaihi wasallam fiyayyan halittu kalman alwara ana nufin alkhalq ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka muhammadin bayna alwara alwara shine alkhalq halittu to babu makhluqi da allah madauki ya halitte shi da annabi sallallahu alaihi wasallam fi shi daraja ba sallallahu alaihi wasallam sallolin Allah da amincin sa sira da aminci sun tabbata gare shi daiman kalman daiman ko dauman duk kana da fa ba iyaka lokaci ne da ba ayyana shi ba daidai yake da kalman abadan daiman wa abadan shi yasa ana atafin wannan zuwa gaba fil mustaqbal da yanzu zuwa gaba daiman wa abadan إلى يوم الحشر واللقاء زوا غرانا تارو را يوم الحشر حين رانا نزاع تارا قوة لقوة كلمة الحشر تنألف أن تارا قوة لقوة دا صحيح دا وانت با صحيح با دا دتين من زبطة دزاع تارا شي سأل الله يجي أحشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعملون كلمة أحشر أتارا سوق بادا أي إجمعوا وتتارا سوق
abin da yasa malai ya kira shi da yawmul hashr saboda ranan da kowa da kowa za a kira shi ba za a kira mutanen kirki kawai ba wal liqa da ranan saduwa da Allah madaukaki ranan da gabaɗayan mu za mu gurfana gaban Allah madaukaki a wannan rana to lokaci ne wanda yake na bukatar shirye tun yanzu wanda wannan zaman mu ɗaya ne daga cikin hanyoyin shiri ga wannan rana idan aka samu matsala sai kasance bayan Allah nagari ba za su samu matsala ba Allah samu na cikin su bayan da ya gama wannan girmamawa da ladabi da tauhidi da nuna zuciya nagari da fadin sifofin sa salati ga annabi da fadin sifofin annabi ya kare da yawmul qiyama ranar saduwa da Allah saboda ya tunatar da kai tun kana cewa wannan karatu da za a yi to ka sani fa cewa yana tarjuma maka wannan kuma yana zaburar da kai ne yace wa radiyallahu an ashabihi Allah madaukaki ya yadda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai zai yadda ba ya yadda sai dai mu ce Allah ya kara musu yadda amma asalin yadda kan ya yadda da su makwaran yadda sosai su kadai ne wa azwajihi da matansa iyayen mu muminai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da su 11 duk Allah madaukaki ya yadda da su duk mutumin da ya soke su ko ya nuna bai yadda da su ba to babu shakka wannan mutumin bai bi hanyar Allah da Annabi ba amma in ka bi hanyar Allah da Annabi wajibi ka yadda da shi wa zurriyatihi da kuma zuri'ansa ƴaƴansa da ƴaƴansu da ƴaƴansu da ƴaƴansu waɗanda suka bi tafarkin sa ba wanda suka shiga bid'a ba a cikin zuriyar Annabi akwai ƴan Shi'a cikin zuriyar Annabi akwai wanda sun yaƙi ma addini ma akwai su akwai wanda ma karnukan Turawa ne kuma zuriyar Annabi ne tabbas Allah bane mu'akkad wannan ba su ake ne ana da zuri'ar sa wanda sun gaji tafarkin sa sun gaji Qur'ani da Sunna jini kadai ba hanyar ba shari'a bane da jini kawai shari'a ne da Qur'ani ba da Qur'ani zai bayyana shi saboda haka za a ce mana duk wanda yake jinin Annabi zai shiga cikin a'a ana kana nufin wanda yake tare da shi akan tafarkin Qur'ani da Sunna wannan shine zuriyati a ta ake nufi anan wa atba'ihi ajma'in da mabiyansa gaba daya atba'ihi mabiyansa mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan babu mu ma muna ciki kuma mu ma muna cikin zuri'an sa zamu iya sani ba zamu iya sani saboda tarihi ya cika da abubuwa da yawa to amma idan muna cikin zuri'an sa kuma mun bi hanyar sa ba maganan ba saboda haka nan wa atba'ihi mabiyan sa da suke kan hanyar sa mabiyansa ne tabbas amma suna kan hanyarsa gaba ɗaya su waɗannan nau'o'i duka wanda shi ne abin da ake kira wato at-taba'iyya menene taba'iyya sai ka zo da kalma ta yadda ko kalma ta salati sai ka zo da Annabi sai ka bi shi da jama'ansa kamar yadda a zahiri Annabi yana nan jama'arsa suna biye da shi to a cikin salati ma haka shi ne sun ce ba ya juzu taba'an la ya juzu istiqlala abinda idan ka ambaci Annabi zaka bi shi da shi zaka bi shi da iyalansa zaka bi shi da sahabbansa ka bi shi da zuri'ansa da mabiyansa farko farko haka wato haka zaka bi shi amma da zaka dauki kalma kawai ɗaya daga cikin su kai musu salati da abin ba zai halatta ba taban ya halatta amma istiqlalan bai halatta misali ba zaka ce sallallahu alaihi wasallam ala azwajihi wa sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi sai yace waɗannan mabiyansa da aka lissafa ulil basairi ma'abuta basira wan nuha hankali ku yi masari an nuha da ma'abuta hankali Allah madaukaki ya ba su hankali da zai musu kashafin abubuwa zai buɗe musu abubuwa za su gane al'amura za su fahimci abu cikin karamin lokaci kuma za su fahimci abu kamar manufan Allah da yanzu saboda haka ulil basairi wan nuha wato ma'abuta basirar zuciya suna da haskiyar zuciya wannan ha kuma kwakwalwa da ma'abu biyu ne wato shi ne ainihin menene wato sihhatul qasd wa sihhatul fahm ingancin nufi da kuma ingancin fahimta in wannan bai samu ba to mutum zai zama kamar dabba abinda zai bambanta ka da dabba shi ne wannan kana da sihhatul fahm kana da kuma sihhatul qasd idan wannan yayi daidai to ka fi dabba in wannan bai daidai ba to mutum ya zama kamar dabba
baya wannan bayani mai dadi kyakkyawa yace amma ba'd idan ka ce amma ba'd bayan karewan wata magana zaka shiga wata magana sai ka ce amma ba'd a hudu ban juma'a ne misali kai jawabi kai hudu ba kai mukaddima kana so ka shiga jawabin da zaka yi wa mutane sai ka ce amma ba'd a ko ina zaka yi magana ka bude da mukaddima sai ka ce amma ba'd in ka ga dama yake ko kuma ka ce wa ba'd in ka ga dama ko kuma kawai ka shiga magana ba sai ka ce ba'd ba kuma amma ba'd shine bayan haka da kuke cewa bayan haka idan ka hada ta da amma dole ka fara farkon jumla da fa'il ka ce fa ko wace irin jumla fi'liya ne ismiya ne idan kuma ka ce wa ba'd ko ka ce ba'd to ba dole bane ka ce fa kar in ka ga dama ka ce fa in ka ga dama kar ka ce fa an fahimta ko yace amma ba bayan haka ya kamata yace fa ko a saboda amma hada ba'd da amma فإنه لا يجمل بأولي العلم إهمال معرفة الأيام النبوية يجب فإنه لا يجمل بأولي العلم للا يدى أبن يكي أبن بذي شوبا وما بذي شوتوا بذي ديديبا دم أبو تا إلمي باسو إلمي na alqur'ani da sirra ta annabi da tarihi na musulunci gaba daya ba zai cewa da su ba ihmalu ma'rifati al-ayyam an-nabawiyya watsi da sanin tarihi na annabci al-ayyam mana kana ne ga tarih ba zai dace ba ga ma'abuta ilimi dalibai manema ilimi da malamai da wanda suke baina ba dai dace da mu a matsayin mu na musulmi a matsayin mu na daliban ilimi muna karatu a ce mu yi watsi da sanin tarihin annabci ba kwanaki da suka zama dai har suka gina tarihi ba tarihi ko mai tsawonsa ya ginu ne akan kwanaki daga kwana ɗaya biyu har zuwa ya zama kwanaki masu yawa wattawarikhil islamiyya kuma ba zai kyautu da mu ba mu yi watsi da tarihin musulunci ba tarihin musulunci nan manufa ce babba idan ba mu sani ba abubuwa da yawa ba za mu iya sani ba ba za mu iya zama muna da kishin musulunci saboda ba mu san me ya faru ba ba mu san baya ba ba mu san suwaye ne namu suwaye ne ba namu ba suwa suka tamke mu suwa su tamke mu ba suwaye makiyan mu suwaye masoyan mu menene gaskiya menene ƙarya abu kaza me tushensa abu kaza menene rashin tushensa abu mai inganci da mara inganci duk gaba ɗaya ba za mu sani ba sai mun karanta tarihi wa hiya mushtamilatun ala ulumin jamma wannan tarihi ya kunshi ilmomi ne masu tarin yawa jamma bi ma'ana kathira ilmomi masu tarin yawa tarihi ya kunshe su daban da kamar da za ku gani tarihi ya kunshi aqida ya kunshi fiqh ya kunshi sira ya kunshi hikimomi ya kunshi karin hankali ya kunshi imani ya kunshi tarbiya ya kunshi baka labari cikakke game da abin da ya faru ya kawo maka baya can ta dubu daya ya kawo maka ita a gaban ka haka ka ganta kuma ya baka tarihi gaba ta hanyar wahayi shi ma a hada maka haka a hannunka dukkan gani wa fawaida muhimma kuma akwai fa'idodi masu muhimmanci da zaka same su ta fuskar tarihi in ba tarihi ba zaka same su ba wa fawaida muhimma wadannan fa'idodi suna da muhimmanci sosai a gare ka wajen su gina kwakwalwanka su gina zuciyanka su gina magananka su jarata ka iya magana mai ma'ana ka bada labari mai ma'ana ka karar da mutane ka ilmantar da su ka fa'idantar da su wannan sai yana bukatar sai ka karanta tarihi ko da tarihi nan ba na addini ba sai ya bambanta ka da wanda ba kai ba la yastaghni alimun anha babu wani malami da zai wadatu daga barin waɗannan fa'idodin da ilmomin masu yawa babu wannan malamin babu malamin da zai wadatu daga barin su tarihi ba abin da zaka wadatu daga barin sa bane kuma da tarihi za a san wasu ma'anonin wasu daga cikin hadisan annabi
idan hadisi annabi ya fade shi a cikin wani wari tarihi a cikin wani abu na tarihi a cikin siyaki na tarihi annabi ya fade shi to ina zaka san wannan siyakin baka karanta tarihi ba kaga dole sai ka karanta dai sai kace ai ga dalilin da yasa annabi ya ce kaza ga sanadi ga sababi ga illa na annabi ya ce kaza ولا يعذر في العرو منها haka kuma ba za a baka uzuri wajen ka zama baka da wani uzuri na ta da fa'idodin ba al-irwi shine al-khilwi ko kuma al-jahl ko kuma al-ta'arri ko al-bu'd wato ba za a baka uzuri na ainihin ka ne sanci waɗannan fa'idodin ba in ka ne sanci so baka da uzuri kuma ba za a baka uzuri na cewa ka jahilce su ma yayi daidai cewa jahilcin ka yayi a'a bai wajibi ne zama annabi da kake cewa muna cewa annabin mu ne wajibi ne mu samu tarihin sa wajibi ne mu tabbatar da cewa abin da ya danganci annabi mu sani akalla idan mu hada na kowa da kowa yace wa qad ahbabtu an u'alliqa tadhkiratan fi dhalika malam ibn kasir yake yake tabbas na so kuma dai sha'awa in yi ta'aliki me ba nan ta'aliki in dan rubuta wani abu asalin sa daga rataye abu ne kuma duk abin da za a rataye shi ya sauka kasa ta wannan abu kadan ne duk lokacin da za ka rataye abu a bango ko a bishiya ko na ba za ka rataye shi kuma ya rataye kaman wannan abu to kaga kadan ne ka duba masallaci da wannan wanne ne fi yawa yauwa kenan zai rubuta wani abu dan kadan ya dan rataye shi dan makalashi saboda mai tazkirata amma a babin rubutu da bahasi in kance ta'liq shine karin bayani da baki amma idan kance ta'qib kuma karin bayani da rubutu wannan mustalah ne saboda ka waqad ahbabtu ashe kenan idan zaka yi abu ka ji kana kaunan abu to zaka yi nasara haka idan zaka yi karatu fanni na addini kana so ka je makaranta fannin da kake so fannin da kake so sosai to shine zaka yi nasara kansa saboda ruhinka za ta hade shi zaka yi nazari zaka dauke shi dauka sosai saboda haka waqad ahbabtu an u'alliqa tadhkiratan fi dhalika ina so na kaudaci kuma na sha'awa in dan rubuta wani abu game da wannan a matsayin tunatarwa kaga yanzu wannan littafi wai gaba ɗaya yana tunatar da mu kuma gaskiya ne saboda akwai sifilai masu yawa da aka rubuta akan sira litakuna madkhalan ilayhi saboda wannan tazkira wannan dan ta'aliki ne malam yace zai yi dan ya kasance mashiga ne zuwa ga tarihi yanzu wannan littafi idan mun karanta mun yi me kenan mashiga kuma idan an ce mashiga kenan farko farko kaga shan kofa kaga farko farko baka shiga zurfin masallaci ba saboda haka litakuna madkhalan ilayhi dai kasance madkhal zuwa ga wannan tarihi in ka karanta wannan ta kaman ka shiga cikin tarihi amma baka je goyi ba kana nan baki baki wa unmuzajan kuma dan ya zama abun misali unmuzaj ay misali abun misali abinda za a buga misali da shi misali idan kaga wannan littafi Ibn Kathir ya rubuta kai man kana son ka rubuta sira sai ka dauki babbuka da ya rubuta sai ka zana su sai ka bi su da rubutu kai kare kai rage ba abin da ya rubuta zaka rubuta duka ba sai ka kai kare kai rage kai dan jare jare har kai maka rubuta naka sira sai ka sa masa al-fusul fi sirati rasul ko kuma ka sa masa wani suna daban amalin da sira ta annabi wa aunan lahu wa alayhi kuma wannan ya kasance taimako ne aunan lahu taimako ne gare ka kai dalibi kai alim ko malamin ilimi wa alayhi kuma zuwa gare shi a kansa kuma taimako ne gare shi taimako ne gare ka ta alheri kuma a kanka saboda tarihi zai lizimtar maka da wasu abubuwa wani dole sai ka yi su wasu kuma dole sai ka bar su tarihi ne yana kunshe da duk abin da ka yi tsammani da baka tsammani na ainihin fannonin addini ya ce duk wannan niyya da bayanin da ya yi ya ce wa ala Allahi i'timadi na yi i'timadi na yi dogoro na yi tawakkuli na yi jingina gawa ga Allah wa ilaihi tafwidi kuma zuwa gare shi na miƙa al'amari at-tafwid shine ka bar wa mutum abu a hannunsa to ya bar mu Allah abu a hannunsa wa ufawwidu amri ila Allah
واستنادي da kuma shine madogar istinadi shine abin da zai rike ka ta baya kaman kai haka abin da zai rike ka ta baya shine istinad abin da zaka dogara kansa kaga wannan ya kubutar da kansa da ainihin ghurur daga alfahari ko cika ko wani abu haka ya fara da menene da tarbiya da ladabi da imani da tawakkuli da tauhidi ga Allah madaukaki yace wahiya waɗannan fa'idodi da yi mana alƙawari mushtamilatun kuma dai faɗa mana farko wahiya mushtamilatun ala ulumin jamma ko wa fawaid muhimma to anan yace wahiya mushtamilatun ala dhikri nasabi rasulillahi alayhi salatu wassalam wato sun kunshi mushtamilatun wato sun kunshi ambatan nasaba ta annabi sallallahu alaihi wasallam nasaban annabi annabi daga wani gida suwaye ne iyayensa mata suwaye iyayensa maza suwaye a'mamuhu suwaye akhwaluhu ina dangin kaza duk wani saboda ka wasiratihi da kuma ainihin jerin rayuwarsa zubin rayuwarsa tun daga ranar da aka haife shi har ranar da ya rasu musamman daga ainihin balagansa zuwa rasuwarsa shekaru 20 da wani abu to kaga anan shi ma siratihi sirarsa me ma'anar sira tafiyarsa ta rayuwa yanzu mu muna cikin sira muna da rai duk abubuwa da muke sunan sira ne ma dunan mu je can mu yi wannan duk wannan sira ce kai ma misali abubuwa da suka faru a rai kai makaranta ka gama kai kaza kai aiki kaza kaza ka zo kai ritaya ko kuma ka zama kaza kaza shine sirarka shine abin da ake ji a zamani shine asirar zatiya tarihinka na kanka a aikin gwamnati zaka zo da shi su gare su karanta idan suka samu matsala sai ka ji shiru ba za a dauke ka sai a cikin siranka idan akwai cewa akwai maganar kotu a ciki maganar police a ciki maganar sata a ciki an fasa banki a ciki ko kuma an yi wani abu a ciki sai sun ga sunanka a ciki kai ma kana daga cikin wanda suke da alaka da mu shikenan ba za su dauke ka saboda za ka iya yi musu ba wai dan Allah bane dan a ce kana da imani bane a'a dan kar ka yi musu irin kazantar da kai kafin ka same su wa a'lamihi haka kuma siratihi wa a'lamihi me ma'anar a'lamihi abubuwan da alamominsa kaza idan ka ji magana kaza to annabi ne kaza a bangare kaza na rayuwarsa kaza ne bangare kaza na rayuwarsa kaza ne shekara ta kaza kaza ya faru shekara ta kaza kaza ya faru shekara ta kaza kaza ne abu kaza Allah ya ce da shi kaza abu kaza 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 alamomin da suke nuna kamar mu'jizozinsa abinda zai nuna cewa shi kadai ne annabi a wannan al'umma mimma tamassu hajatu dhawil irbi ilayhi ala sabili al-ikhtisar yace daga cikin abinda bukatar ma'abuta bukata al-irbi ana nufin al-haja au ana nufin masu hankali wato dhawil irbi masu hankali ko dhawil irbi masu bukata qur'ani yazo da wannan qawil irbati min al-rijal saboda ka mimma tamassu hajatu dhawil irbi ilayhi daga cikin abin da bukatar ma'abuta hankali suna cikin matsalancin bukata tamassu hajatu wanda bukatar su ta tabi abu bukatar su ta shafe shi mutanen da suke da hankali suna bukatar su san tarihin bai hankali mutanen da suke da ilimi suna bukatar su san tarihin ma'abuta ilimi saboda shajja a kansu saboda ka mimba tamassu abinda bai gogayya da bukatar masu hankali mun fahimta zuwa gare shi amma duk wannan bayani kamar yadda ya faɗa mana baya mai alƙawari yace ala sabili al-ikhtisar zai yi shi ne a takaice ba zai tsawwala mana ba muna karatu muna jin nishadi muna karatu muna jin nishadi amfanin karanta kananan littafai har zuwa sama asira ma akwai kananan littafai har zuwa sama sai yace amma menene sai Allah kashi da insha Allah ta'ala sai idan Allah madaukaki ya nufa idan Allah ya nufa zai yi idan Allah bai nufa ba ai ba zai yi ba to yace insha Allah bayan haka to yanzu zai fara mana akan menene ala ulumin jamma wa fawaid muhimma sai yanzu zai fara waɗannan fa'idodi masu muhimmanci na farko daga cikin su dhikru nasabihi ambatan nasaban annabi ambatan menene nasabansa nasaba shine ne sanin iyayenka da kakanni na farko yace shine huwa sayyidu waladi adam shine shugaban bani adama
shi ba wai shugaban majalisa bane ko shugaban majalisan malamai bane ko shugaban majalisan state ko kasa ko africa ko dinkin duniya bane farkar da duniya nan alayhi hal shine shugaban bani adam bani adam kuma tun daga annabi adam har zuwa mutum na ƙarshe shugabancin annabi umuman ne kuma a lahira yake duniya da lahira shine shugaban su ana masa alkunya da cewa abul qasim mun karanta sunan ibn majah shin zaka iya kiran kanka muhammad abul qasim ya halatta ko bai halatta ba in ba ku manta ba maganganu guda uku wasu malamai sun ce ya halatta wasu sun ce bai halatta ba wasu kuma sun ce sun yi tafsiri saboda ka yajuz la yajuz wa tafsir wannan ka'ida ce yajuz la yajuz wa tafsir akwai masalan da haka suke tafiya to abul qasim ainihin sunansa muhammad sunan shi احمد شيما سونه شي يازو في القران محمد يازو سو هو سي كما احمد من بعد اسمه احمد والباحي مي الباحي شيما سونه شي كو كتي محمد الباحي كو كتي الباحي كو سونه شي تو مين سان كرا شي الباحي الذي يمحى به الكفر وند ده شي ده ذا شافي كافرجي كذا كما كافرجي كافن النبي يزو يا تشك الدنيا غبا ده ما يزو كدوبا fiye da biliyan daya muna fuskantar biliyan biyu dukkan mu muna daga cikin muna da hawan muna mun amsi mun karbi kiran annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kan bahi alladhi yumha bihi al-kufr wanda ake goge kafirci da shi bihi al-kufr wanda aka kankare aka goge kafirci da shi akwai al-hashir shi ma sunan shi الذي يحشر الناس على عقبيه معنى الحاشر شيني وان ذا تترو متاني ابايا زوانسا باين النبي صلى الله عليه وسلم يزو بذا تورو دوني النبي مي چنگشن كنسا با النبي عيسى زي زو اما با مي چنگشن كنسا با ني كودا يزو باشي زي با مسلل جمع اكو سورا ايدي روان جنبا موني زا مبادا سلل شي زي شكي شكي موني قوي kuma idan yazo ba wai zai kira zuwa ga addinin sa Annabi Isa bane Christianity bane yazo zai kira zuwa ga musulunci yau amma me yasa Allah ya jinkirta shi saboda Allah ya kaddara ɗaya daga cikin alamatu sa'a wasu malamai sun ce fadin Allah wa innahu la'ilmu lis-sa'ati fala tamtarunna biha suna gani kuma innahu Annabi Isa ne to alladhi yuhsharu an-nasu 'ala 'aqibihi za a tara mutane a bayan zuwan sa ba wani annabi sai shi kuma bayan zuwan sa ne kiyama za ta tsaya muna da wal aqib alladhi laysa ba'dahu nabiy al aqib shine kaman cikamakin annabawa khatamun nabiy alladhi laysa ba'dahu nabiy wanda babu annabi a bayan sa wa nabiyur rahma ana jiran sa annabi rahma saboda ba arsalnaka illa rahmatan lil alamin kuma ya zo mana da wannan kanduri wannan haske da bai zo da shi ba da ba mu samu ba ابن عبد الله سنة ما هي فيس عبد الله بابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة با مرة با مرة ابن كعب ابن لؤي لؤي ابن غالب ابن فهر ابن بارك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر wanda shine da ya fito daga Yaman Ibn Nizar Ibn Ma'addi ba Ma'adi ba daga wani Ibn Ma'adi a Ibn Ma'addi Ibn Adnan Ibn menene Adnan wa hadha an-nasab alladhi suqnahu ila Adnan mala yace wannan nasaba da muka koro ashe kenan nasaba shine nasaba iyaye da kakanni وهذا النسب وان النسب ده muka koro shi zuwa ga ainin kakansa Adnan la miryata fihi wala niza' yace wannan babu shakka a ciki babu jayayya ba shakka babu jayayya kowa da kake gani kowani uba anan da gaske ne uba ne kowani da anan da gaske ne da ne babu wani babu wata shubha ko matsala ko wani abu وهو ثابت بالتواتر والاجماع وان النسب يا تبت تفسكر تواتري تواتري شينا مغانا تزو مكا تا هانيا 30 40 daga kan shida har zuwa sama kuma suna karfafa juna
ba suna kore juna ko suna suna aini tanafi da juna ba mun fahimta ko wa huwa thabitun bit tawaturi ya tabbata da tawaturi ta hanyoyi masu yawa wal ijma'a da kuma ijma'in masana tarihi masana shari'a babu sabani tsakanin su ولا خلاف بين أهل النسب وغيرهم من علماء أهل الكتاب. يجكم باب صاباني فكان معلم مثلا نسبة. وندسكي أمثلين تشتند كان صحابة هذا الإمام الشافعي السيد عائشة رضي الله عنها الإمام الزبير ابن بكار دو ولا نما سنة النسبة دعينهم محمد بن إسحاق دعين الإمام ابن هشام دع أبو القاسم ون السهيلي مسألة تاريخ إذا سلمان ابن الأثير وغيرهم وغيرهم وأن سلسل تاريخ دنيا ومسلين وغيرهم دقم أن نبا سوى لقواجه سوى كنا من علماء أهل الكتاب ما لمينا الكتاب سوى اليهود والنصارى دكا سلسل يبدأ أن عدنان شيوى كاكنس أن لبي عدنان من ولد إسماعيل ديدي دكا شمع يأيان أن لبي إسماعيل وأن كو شكا باب أهل الكتاب واليهود والنصارى متفقون على هذا sun yi tufaki a kanmu shi kuma isma'il nabiyillah annabin allah wa huwa adh-dhabihu 'ala as-sahih kuma shi ne wanda aka yanka an so a yanka akan zance mafi karfi wasu race ba ishaq to amma wannan makalamun ne marjuh abin da yake ar-rajih mai karfi shi ne wa isma'il min qawli as-sahabati wal a'imma sahabbai da malamai sun samu sabani waye da zabih wa fadainahu bi dhabh azim wasu sun ce ishaq sun kawo dalilan su wasu sun ce isma'il sun kawo dalilan su amma as-sahih daga cikin maganganun su guda biyu shine wa kenan isma'il kuma annabi ya fito daga zuriyar kan zabih wa isma'il ibn al-khalil ibn ibrahim isma'il kuma dan annabi ibrahim ibn al-qayyim a cikin littafin sa tafin da ya kan salati yayi magana kan cewa ibrahim shine to al-abu ar-rauf ma'anar shi wai uba mai tausayi ma'anar ibrahim amma kalma ce ba arabiya ba ibriya ko kuma siriyaniya saboda ka khalilur rahman ibrahim shine khalilur rahman ko yawa al-khalil shine wanda ya kai makura a cikin kauna kuma Allah madabbaki yana da wani mataki na mutum biyu ne Allah ya ba su wannan daraja daraja ce daga ita sai karshe daga ita sai babu wato ita ce khulla wattakhadha Allahu Ibrahima annabi sallallahu alaihi wasallam khalilullah Ibrahim khalilullah shike ta kare wani ba zai samu wannan ba alaihi afdalu salati wassalam yace fa jami'u qaba'il al-arab dukkan qabilul laraba da zabrurukan laraba مجتمعون معه في عدنان سني إجمائي تاردشي أتكين تاردشي أكاكن سعدنان مجتمعون معه في عدنان دكال سنتارو تاردشي سني مشاركة دشي أتكين كاكن سعدنان كل قبائل العرب دكال قبيل الله ربا عدنان كاكن سنة كما دكال سنة دنقل تكال النبي صلى الله عليه وسلم أول نبوه ولهذا قال الله تعالى شيئا الله ما دعوه يشيء قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى يشيء بذنتم بيكو أجرا با بذنتم بيكو لا دا با قباني ولي لا دا با إن بادا كونا كوي نأينهم كسنتكا با ما فسر من آية فسر من آية شيئا قل لهم يا محمد قل لهؤلاء المشركين يا محمد كشير ولنا مشركين daga cikin kafiran Qurayshawa ni bazan tambaye ku akan wannan isarwa da nake muku wannan karantarwa da ainihin wahayi da yake bayyana musu da yada addini da neman warkar da su daga gumaka da shirke-shirke da nasiha da yake musu ba wai ina so in tambaye ku ku bani abin da ba za ku iya bani bane bana neman ajira wajen ku wannan kuma shi ne kololuwan ihsani matukar ihsani ka ilmantar da mutane karka nemo abu abojin su mun fahimta da kyau wa inna ma atlubu minkum an takuffu sharrakum anni abinda nake so kawai ku kame sharrinku daga gare ni idan ba za ku bi ni ba to ku daina cutar da ni
wanda shine kuma makurin alkhairi ke in ba za ka amfanar da mutum ba to karka cutar da shi la bi lisanik wala bi af'alik wa tadaruni uballighu risalati rabbikum barni in isar da sakon mahalici na in lam tansuruni fala tu'zuni idan ba za ku bani nasara ba to karku cutar da wanda shine al-asl kuma ita cutarwa mai amfaninta mai amfani sai ka cutar da mutum me zai jawo maka me zaka samu kai kuma dan me zaka yi da cutar da kai kullun haka ina Allah ya kaddara wannan abu ina asta ina Allah ya sharanta wannan abu Allah ya hana irin wannan abu bai kullu al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi mun karanta sai muslim ko to ya zaka bari ana cutar da kai haka kawai ba shi ba abu ba wani manufa haka kawai sai Allah ya kaddara Allah ya kaddara Allah ya kaddara a'a Allah ya kaddara tabbas amma Allah ya kaddara kuma ka kauda cutar ha ba gashi muna ciwo muna asibiti ba har ayi operation fitar da wani ciwo ma yana motsi ma yana dare ma yana motsi to idan kace Allah ya kaddara me yasa baka bar shi a cikin gaba me yasa kaje an bude an fitar da shi Allah da ya kaddara ciwon ya shiga shi kuma ya bada izini a tsage a fitar da shi mutane sai su dauki kaddara daya su bar wancan guda daya kaga wannan akwai illa sosai نعم يتبع ما بيني وبينكم من القرابة سبلا من ذلك تكاني نادا كونك سنتك بانا نيمان كومي سبلا إسد القرآن لكم أينهن ساقوتا الله مدعوكه بانا نيمان مالا أبن ذلك يجيه مسكين بانا نيمان كومي لكني أطلب منكم أن تحبوني بسبب قرابتي منكم أما أبن ذلك نيما وجنكو كو أونتيني كجيكونا كونانا أما سينا نتعون أونكو سبلا إدن سن كونتيشي annabi yayi watsi da kudin su to za su kaunace shi in sun kaunace shi kuma za su karbi maganar sa kaga daga nan da'awa ta samu wala taqta'u ma bainana min ar-rahim kada ku yanke tsakanina da ku na ainihin zumunci bi tatdhibikum bi ta hanyar ƙaryata ni wa adawati ta hanyar kiyayya da ni kada ku yi haka wannan shine fassara wajen malamai na kullu as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu bana neman kudi au ajran a wajen ku kawai abinda nake yi ma shine shine wannan dangantaka da take tsakani na da ku wanda muka tattaru ga kashin kakan mu Adnan ina so ku kalle ni da wannan a matsayin ɗaya daga cikin ku kuma ku yi min uzuri kuma ku sassauta mu an fahimta ko qala ibn abbas sayyidina abdullah ibn abbas yace lam yakun batnun min quraish illa wa li rasulillah sallallahu alaihi wa sallam fihim qaraba babu batn kalman batn ba ciki bane babu wani ciki cikin quraishawa a'a babu wani zaure babu wani yanki na ainihin family ne waɗannan mutanen quraishawa babu wani zaure kun san zaure banu fulan banu al-abbas banu fulan banu fulan ko aiwa banu umayya banu hashim banu abdiddar shine irin wayannan sune batn duk da cewa akwai afkhas akwai batn akwai tsare tsare sosai amma da Hausa zamu yi cewa zaure saboda ba su da a harshen Hausa ba tafasil irin yadda al'adar su take babu wani zaure daga cikin zaurukan Qurayshawa face Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dangantaka a cikin su yana da abin da ya hada shi da su na dangantaka wa hum safwatullahi minhum kuma su Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ainihin zababbun Allah daga cikin waɗannan zaururuka zauren su Allah da shine zauren da Allah ya zaba ya tace ya ware su kama rawahu musliman fi sahihi kama inda muslim ya rawato shi cikin sahihin sa an watila ibn al-asqa kaga ashe gashi hadisi ya shiga cikin tarihi ga tafsiri ya shiga cikin tarihi ayan qur'ani ta shiga ko to haka zaka ga abubuwa iri iri za su dinga shiga daga ainihin watila ibn al-asqa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله اختار كنانه من ولد اسماعيل لله الله مدوكي يا زابي كنانه كاكنسا كنانه daga sunzuriyar ismaeil duk wanda suke da dangantaka da ismaeil to kinana ya fi su daraja kinana shi ma ya bazu ya hayayyafa summa ikhtara min kinana ta quraish ta zabi mutumin da ake kira quraish shi kadai sunan shi quraish sai aka kira al'umma da sunan shi yawa ثم اختار من كنانة قريش سيزا بادغ كنانة قريشاوة ثم اختار من قريش بني هاشم سيزا في زورا بني هاشم من ديك يكركش زورا قريش ثم اختارني من بني هاشم سيزا بي النبي لك زورا بني هاشم
saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam khiyarun min khiyar zabi daga zabi abu ne wanda yake Allah ya tace shi ta kowace fuska walam yulad min ba'da isma'ila a'zamu min muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba haifi wani bayan isma'ila mutum mafi girman daraja mafi girman kima kamar da ake cewa qimatan wa qamatan wato da tsayi da daraja duka ba haifi wani kamar annabi sallallahu alaihi wasallam بل لم يولد من بني آدم أحد ولا يولد إلى قيام الساعة يأتي أبو يافي هكما واتو لم يولد من بني آدم با حيفي ولي لكتن بني آدم قبعد يبا كما بزاء تبا حيفي ولي لكتن بني آدم هارغو بكياما أعظم منه واندي فيش درجة بطاو بابو ولم مخلوق فقد صح عنه أنه قال يا تبت لك قريش لإزلالي لقومي النبي يأتي أنا سيد ولد آدم ni ne shugaban bani adama duk wani dan adam kuma ne maka fara din huwa sayyidu waladi adam annabi shine shugaban su babu wanda yasa yace ba shine shugaban su wala fakhra wannan ba wai yana alfahari ne fa dai ka ba haka abin yake idan shugaban kasa yace shine shugaban Najeriya alfahari ne ko gaskiya ne gaskiya to shi ma haka gaskiya ne ba alfahari ba alfahari galibi kana alfahari da abin da baka da shi kiyasa mai alfahari baya cewa ni kaza galibi mu kaza mu gidan mu mu kaza saboda ya cika abun gaba da abun ya cika sosai adam fa man dunahu tunda adam da kuma na kasa da shi duk ni shugaban su har annabi adam yana karkashin jikan jikokin sa dubai min al-anbiya fa man dunahu min al-anbiya annabi adam da waɗanda suke kasa da shi daga cikin annabawa gaba ɗayan su tahta liwa'i suna karkashin tutan annabi in gobe kiyaman tutan annabi ta shugabanci to su suna karkashin sa kuma mu ne al'umman wannan annabi mu ba wai karka kalli me yasa ba mu zama sa haka idan ba mu cancanta ba amma mujarradin muna cin al'umman annabi kawai wani abu saboda alfarman da za a yi mana ba kaɗan ba وصح عنه انه قال يا تبت لك قريش النبي ياتي ساقوم مقاما يرغب الي الخلق كلهم حتى ابراهيم ياتي وترانا idan aka je kiyama zan tsaya a wani matsayi wanda dukkan mutane za su yi sha'awan ina ma a ce su ne zai tsaya a wani matsayi zai kai wata daraja a ganshi a wani wuri da dukkan annabawa a zuciyansu suna so a ce su ne كله دكس حتى ابراهيم هر النبي ابراهيم me yasa yace har ibrahim saboda da farkon annabi ibrahim baban shi kakan shi kuma annabi ibrahim ne yayi addu'a da Allah ya tado da annabi rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika sai Allah ya tado da annabi addu'a annabi ibrahim shi yasa annabi ya tabbina ce ana da'watu ibrahim shi addu'an ibrahim Allah ya karbo masa sai ya halice annabi sai ya kuma wannan magana hatta kaza misali zanje in gaida su wane da wane har wane ma to a irin wannan siga girmamawa ne da yabo ya hada shi cikin sauran mutane kuma ya ware shi saboda daga annabi ba mai daraja kamar shi daga annabi sai ibrahim wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi ba'dahu annabi ibrahim shine mafi darajan kalitu a bayansa indal khallaq wajen Allah madaukaki duniya da lahira to wannan makami wani iri kenan yace wa hadha huwa al maqam al mahmud alladhi wa'adahu Allah ta'ala wannan shine al maqam al mahmud ba muna jin labarin maqam ba asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ba to wannan shine al maqam al mahmud abin yabo godaddan makami abin yabo wanda Allah madaukaki ya masa alƙawarin sa وهو الشفاعه العظمى wato shine babban ceto da ba irin ceto irin sa daga wannan ceto sai ceto na Allah Allah zai ceto har bayi na ma sun yi ceto ni ma bari ceto sai a fitar da mutane da yawa daga cikin mutum wa huwa الشفاعه العظمى wato shine ceto mai girma allati yashfa'u fil khalaiq kulli wanda nabi zai ceci dukkan halittu gaba daya zai ceci cece su li yurihahum Allah bil fasl bainahum min maqam al mahshar saboda Allah idan aka taro a fili to zufa zai mamaye mutane kowa daidai gurgudun matsayinsa da laifinsa to daga nan su nemi a yi musu hukunci
sujena sujena su kama kafa nan su kama su kama kafa su kama kafa can sai su je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya yi sujada al maqam al mahmud ya fadi wasu kalmomi to daga nan sai a cece su cewa a fara musu hukunci saboda mai saboda Allah ya futar da su ta hanyar raba gaddama tsakanin su raba da jinjimo tsakanin su min maqam al mahshar daga wannan fili farfajiyan kiyama za a raba gaddama tsakanin daga nan kowa ya san makoman sa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir kama jaa mufassaran fil ahadith as sahihati anhu alayhi salatu was salam kaman yadda yazo a cikin hadisi sahihai an fassara shi an yi sharhi sa an bayyana shi annabi zai je su gira gaban Allah madaukaki da kalmomin da suka dace wanda zai za a koya masa a lokacin to daga nan sai a zo a raba gaddama tsakanin su daga wannan farfajiyar kiyama su koma inda za su koma to wannan shine nasaban salamin da ya ta'allaka da nasaban sa wa ummuhu sallallahu alaihi wasallam mamansa mama annabi sallallahu alaihi wasallam sunanta aminatu bintu wahab aminatu bintu wahab sunanta aminatu diyar wahab akwai amina akwai amina kusan duk tafiyar su daya binti abdi manaf ita ma tana da dangantaka da annabi sallallahu alaihi wasallam ita maman da ta haife shi saboda bintu wahab bintu abdi manaf ibn zuhra ibn kilab da mun karanta ta ibn murra wannan maman sa kenan mun kai awada ha amsa da shi ne gashi mun kai babu gashi mun kai babu bari mu tsaya nan insha Allah kowa ci gaba sai nan ko saboda babu nan kafin ya kare za mu hada bismillah نعم، سيسوى؟ بعد